magana zan yi akan maza wasu in za su ci mata sai sun sha ƙwaya ko kuma mutum ya zo bayan ma ya sha ƙwaya samu a ce ya sha ƙwaya ya zo da dangi kokari ko ba wani soyayya ba wani komai shi burin shi kawai ya dai afka ba wani soyayya haka dai wanda zai karfafa ke ma ki yi kokari ki yunkuro har ki bashi abin da yake so to babu kawai burin su in suka sha ƙwayan nan ya zo ya afka rike dinga cin ki kamar Allah ya aiko shi kanki sa'annan kuma mata akan wa'inda wata kayan da ta gama girki da shi take sawa ta zo ta ce za ta kwanta akan gadonta wata kuma ma wata ma ta iya sa kayan baccin ba wata zaka ga kayan da ta gama aiki da shi ta gama girki ta gama komai da komai dai za a zo a ci a kwanta kan gado wata kuma sai ka ganta wai da kare kirji za ta kwanta wai kuma wai zake ne miji wai zaki kwanta da miji to gaskiya mata abin da zan ga muku gyara ba shi bane wannan namiji yana son yayin da za a ce zai dawo gida an gyara ko ina komai ya kamar idan yara ne an shirya yara an ma yara wanka abinci an yi sha inda ake ijiye shi abin da nake son ku gane namiji yana son ki saka kaya wanda zai rika nuna jikinki to shi ma zai ji daɗi kuma zai ji daɗin ya rika kyautata miki amma kuma wasu matan su ba su iya ba kwata-kwata ba su iya ba tsafta ba komai wata macen kazama ce mijinta kuma baya saka shi ne zai sa kin kasance kin zama kazama dole mijinki ya fita waje ya nemi waje amma idan kika kasance kina da tsafta ba yanda za a yi mijinki wallahi ko abinci in dai gina da ne ba zai iya ci shi a waje ba dole sai ya dawo ya ci abincin matan shi kuma dole mijinki mata kuma ko kuna da wani matsala sai ki zo wai kina da yaro ko kuma dan ke duk soyayya da aka yi a waje sai a ce wai wata ba za a yi ta a cikin gida ba wai an girma ana jin kunya a sa kaya masu tsuyi an fito da tsariciya ka shi namiji ba ya girma kuma namiji ba ya tsufa shi zuciya dama in dai soyayya ne soyayya ba ta tsufa ba yaro yau ko da a ce ke tsohuwa ce zaki dressing da zai sa hankalin mijinki ya tashi yau ko da yara nawa kika haifa zaki iya abin da zaki tagar da hankalin mijinki amma kuma wasu matan ba sa ganewa sai kaga wai sunan namiji yana da mace sai ya fito waje ya kai 9 10 11 matar tana gida to menene rashin iya gyara jiki da rashin iya tarerayen miji shine yakan sa namiji da ya dade a waje amma idan ya kasance ke kina da tsafta kina da gyara jikinki mijinki wallahi da zaran an yi magana an nisha ibure shi gida idan ya kasance ke ba da tsafta mijinki ba zai dawo majalisa a rika gulmace wai karshe an yi wasa ya miki kishiya idan ya samu mai tsafta idan kuma bai samu mai tsafta ba ya zo ita ba ya jibge ka a gida a zo a ci gaba da a koma gidan to dan Allah da annabi mata ku gyara abubuwan da kuke gaskiya abin da kuke gaskiya ba yi bane ku gyara ku zama masu tsafta a gidan mazajen abin da zan ga muku kenan